Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Mustapha Ibrahim daga Zamani Tech. Yau zan nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin status ɗin abokananku ta hanyar amfani da Xender. Amma kafin mu fara, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Da farko zan je kai tsaye zuwa ga Xender ɗina. Idan na shiga Xender ɗina, da akwai wani social button da aka rubuta daga nan, zan taɓa shi yanzu. Gashi na taɓa. A social page ɗin daga sama za ku ga an rubuta connect a jikin wani button, shi ma zan taba shi haka. Idan na taba zai connecting da shi Xender tawa da kuma wato ainihin ita WhatsApp ɗin tawa. To yanzu idan ya kawo ni cikin WhatsApp ɗina, kawai zan je kai tsaye zuwa status. Idan na je kai tsaye zuwa status, zan view ɗin status na abokaina, misali kamar na wannan. Gashi ina viewing, gashi shi ma wannan na viewing, shi ma da wannan ina viewing. To yanzu abin da zan yi, tunda yanzu na gama viewing ɗinsu, ba sai lallai ka gama kallon duka status ɗin ba kafin su wannan. Kawai idan ka yi viewing na abin ya buɗe, to abu na gaba da zan yi, kawai zan ƙara koma zuwa Xender tawa. Idan na koma status ɗin da na viewing a can WhatsApp dina, don na zo nan zan gan su. Abin da zan yi zai shine wannan ƙaran da ya kasa a matsayin download button yake, sai in taba shi, sai in ƙara taba shi. Ina downloading din su ne, shi ma sai in ƙara taba shi. Zan ga wannan alamar good din a jiki, alama ce wanda na sauke su a cikin wayata. To abu na gaba da zan yi shine zan dawo, zan koma in shiga gallery ɗina. Idan na zo zan shiga gallery ɗina, zan gwada dubawa ko status ɗin da na downloading na sauke shi daga ciki. Kawai sai in danna akan library ɗina. Don ku gani a nan za ku ga rubuta status, sai in ga taba da sunan abubuwan da na yi downloading. Gashi gashi nan duka status ɗin da na biyu ne, kuma da suna na gansu a cikin gallery ɗina. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku samu sabon Android Tricks tutorial ɗinmu. Na gode.